kwananta 37 ya sake ta. Kin gane a baya kuma dan kudin ta aure ta ba sai dan akwai wani dalilin sa kuma yazo kalawa abokina sharri yace kuma wai shine sanadiyar sa ko baki gane ba. To wannan abin da na gane cewa to kenan dama shi ba dan Allah yake san yarinyar nan ba kuma ta dawo masana'antar nan muna ci gaba da aiki tare da ita kuma alhamdulillah yanzu in ta samu miji za ta yi aure amma yanzu ta gane waye namiji. Kin fuskance ni sai ta san irin namijin da za ta aura. Shine abin da muke so mu faɗakar a cikin wannan series din namu mai suna Cikar So series. Kin gane irin ya ake ta ina zaki fara soyayya, wani irin namiji ya kamata ki so. Idan kina sana'a kala kaza to wani irin namiji mai wace irin sana'a zaki aura wanda zai baki ki wannan sana'ar. Ni bike yanzu kina yar jarida, akwai wanda shi ba zai aure yar jarida ba ko mutuwa zai. Idan ku aka saki a gida aka ce sai aure yar jarida to za ta ringa ganin wulakanci iri-iri. Ai tana tallan muryarta a duniya ai kaza kin gane ai, wanda kuma sana'a ce kuma ba haramun bane. Kin gane amma shi a iya tasa fuskantar ba zai bar matarsa ba, in matarsa ce yana da iko to ba zai bari ta aikin jarida ba balle kuma ta aikin waka. To kin ga ke ma sai ki ga to akwai irin kalan mijin da yake son ya aure mace yar jarida. To dan haka idan muka tashi zamu haɗa kamar episode 1 sai mu aiki da shi bangaren mu ce wannan gidan yan jarida ne ga yadda suke rayuwarsu. Kin gane ga yanayin kalubale na aikin jaridar ga kuma yanayin rashin kalubalen da wasu abubuwa da irin zamu kakkawo wanda ba za mu fayyace komai ba yanzu anan sai dai an biyo mu cikin series za a kalla insha Allah. To banda bangaren soyayya tunda zaka ga akwai wanda koda suna harkar wakar soyayya sukan dan sako misali masu rapin haka ko a ce yan hip hop, kai ma kana yin wannan ko kuma kai naka kawai salon na soyayya ne? Triple singer ne kin gane? Yamma na irin in ta kama muna yin wani akwai wani waka ma da zamu yi daukaka da ni da wani aboki na yana kiran shi da CPM Master inda nayi waka nan bangaren nanaye ne kin gane shine ake kira rauji kenan inji Professor Dan Gambo ba zan manta ba kuma malamin mu ne sosai a cikin Bayero University. So da muka yi maganar nanaye ce mu daina kiran kanmu yan nanaye mu ce mu mawakan rauji ne ma'ana bangaren soyayya kenan. Ina magana akan cewa daukaka akwai wahalarwa sai ka shiga fama aka zama jarmai bare na sa aka liki gwanina kai ne kai ni ka bani kamai da na yi waƙar ake ta ji na habi yanzu da yanzu na kai ga jarmai sirrin shi ne tawassali na ga annabin da ya zo da kamai shi kuma irin yara baka ya zo da kamai kaza kin gane? Na'am. Idan ne na yi zan kuma iya koma ne hip hop din normal ɗinta kin gane? Sarku yan tsarku sun kare BSD da ikan waka bandan no Nigeria da Niger ɗaya ne manyar guide no tsama dan haka BSD na shigo ikan waka hau tafiyar kin gane irin ana ihu ana dan sanki kin san hip hop jiji da kai ne da MPC BSD kenan aka dauko in aka fita daga fannin soyayya in aka shiga nan duk kai ma za a iya tafiya. Shi a yi kira na triple majority musician abokaina suna kira triple singer ma'ana mawaƙi ta kowane bangare kenan an zo bangare irin larabci ma muna karba kuma muke ga mun yi abin da ake bukata. Kana waƙar larabci kenan? Sosai ma kuwa ko irin jingil da ake kama irin Saudiya irin cewa za a kawo tallan aure irin za a gabatar da wani taro ko da larabci ko wai to komai za mu yi shi insha Allah kuma zaki ga ya tafi cikin. To larabcin ka karanta ne ko kuma? Wallahi ni dai kawai dai ga nan. San ta kanka kai kawai ka kawai ni lokacin da fara primary school ina gaskiya Islamiyya madrasatul tajwidul Qur'an a cikin Dorayi kenan bangaren Islamiyya ta iya nan ne bangaren su na haudu wasu abubuwan dan samu dan abubuwa a larabci amma ba duka ba. Kaina yanzu har yanzu ɗalibi ne. Iya daidai gwargwado dai an dai samu. Abu zan tsara kuma in Allah ya so da kowaye shi a masanin larabci idan ya zo zai ga saboda rubutu muke yi. Idan muka ba daidai kuma za mu kai malaman mu kafin mu je mu buga a studio cewar wannan abun akwai gyara. In suka duba su ce kaza da kaza mu ce da kalmomi kaza. Mu amfani da kaza su ne daidai. Sannan sai mi. To ta bangaren kuma waƙoƙin yabo kuma fa. A wannan aikat kenan. Su ne. Shi ma kana yi kenan. Kai wa'aikin ba mu yaba aiki ba za mu yaba. Kairul Anbiya kin ji wata waka ta ke da wanda nake cewa Kairul Anbiya. Ko biki san ta? Akwai ta a nan wajen? Akwai ta a nan tana nan ta yau. To za mu lalubo masu sauraro su ji ta sannan kuma. A ba Rasulullah ba. Nina? Ai ni kawai sai saurare nake ta yi na ga abin sai ga haka ake so. Suke ce mamaki wai dama muna waka yamin ma'aiki da ce kamar yaya to ai ta fara a duniya ba ne. Ita ce ma ya kamata ma lokacin da waka soyayya irin waka ta yabo ita ce ma kusan ta uku. A waƙoƙin yabo? Waƙoƙina ita ce kusan ta uku a lokacin ma da na fara waka yabo. Na'am. Amma ita wannan da na yi ta duka ba ta yi wata 2 ba zuwa 3.
wannan maulidin da ya shuɗe ne wannan waka. Ok, wannan sabuwa ce. Bidiyon tana nan akan YouTube channel dina BSD Brother TV. Idan masoya suka je suka search a YouTube suka ga BSD Brother TV za su ga wannan bidiyon da muka yi performance akan gadon Abayi. Ni da wata yarinya muna ce mata Safiya ta Annabi, ta ma ya aure duka bai wuce wata 5 ba. Amin dan girma Annabi. To masu sauraro za mu je mu ji wannan wakar yabon ta BSD Brother daga bisani idan muka dawo za mu ba ku dama domin ku shigo inda wata shawara ko kuma wani tambaya da kuke ga BSD Brother za a yi masa don ya samu ya ansa dukkanin wani tambayar da kuke da ita. Sauka masai marhabin shugaban dukkan halitta na bai. Saidil Anbiya barka da sauka masoyi marhaba shugaban dukkan halittar ilahi. Bismillahir rabbil alamin rahmani taimakan zil jalalu na yabo ga zilmanni khairul anbiya wanda shi ka cewa amini shi nake so na wake subhanallahi ma. Saidil Anbiya barka da sauka masoyi marhaba shugaban dukkan halittar ilahi. Rabbanin ko salati ga masoyi abin sasa mai da alai masu shauki da wanda har sharifan nabi sasa Allahu rabbi ga